Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu ne. Darasinmu ne zan nuna yadda ake ɓoye kai a cikin WhatsApp. So da yawa wasu za su yi ma message ka kasa gane cewa suna online ko ba sa online. Insha Allah yau zan nuna yadda ake yi. Ku biyo mu a cikin darasinmu ne. Na gode. Danna alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Na gode. Sai mu shiga kan WhatsApp ɗinmu kamar haka. Gashi nan sai mu taɓa wannan gurin kamar haka. Gashi nan mu taɓa setting. Sai mu taɓa account. Sai mu taɓa privacy ɗin nan. So gashi nan last seen everyone. Profile photo everyone, about everyone, ga status name, my contact. So yanda ake yi sai mu taba lasin din nan kamar haka. Gashi nan everyone, my contact, nobody. So bari mu kunna data, na manta afwan data ta a kulle. Sai mu taba lasin din nan. Gashi na everyone, sai mu maida shi nobody. To shine ba za a gani ba. Ga profile photo shi mu bar shi haka saboda mutane su ga picture din. Ga about everyone shi ma bari mu mai da shi nobody. To ga status din kawai bari mu bar shi a my contact yanda kowa zai iya ganin status din mu. Shi ma mu taba dan. To ta wannan hanyar ne za mu iya rufe duk wanda ba ma so ya gama online, sannan kuma duk wanda na yau magana a haka yanzu zai ga sakona amma ko ina online ba zai iya gane ina online ba. Duk irin binciken da zai yi a cikin WhatsApp ba zai taba gane ina online ba har sai na masa magana tukunna zai gane. Na gode da zaɓar channel ɗina El Faruk Technology. Insha Allah zan rinka kawo muku shirye-shirye masu amfani na ƙaruwa. Na gode.